Kai? Wannan tun safe har yamma? Kai tun safe kuke na amma har yanzu. Wallahi ka san gaba ɗaya idan ina tare da madan abun ba dama ne wallahi. Okay to ya magana abun nan zamu je ka bani ne. To mu je ka bani mana. Ajiya ya guri yanzu dan jan sake miki shi yanzu ne da mu. Ka dawo da burfa. Ba komai dan dawo. Hello. To ne da Allah. Shi ne. Wallahi na gode bidiyon ka ne kamu. Dan ita aiki. Ba komai ai na gode ba komai. Dan ma mu yayi. Amma da fatan baka da wata ko? Na akwai guda ɗaya ne amma fa da ne ma fa. Kuma ba ma san da nake ba ina ganin ma mun rabu. In ke kalle ta bakin ta kamar na jaba yanda ke ga katangare haka take. Amma za ka yi turo mu hoton ta. Ba komai. Ina ce da wannan kike watsa. Shikenan barin turo miki yanzu nan hau ya wallahi. Kai hoto na?